الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Asabar ya zama 23 ga watan ɗaya shekara ta 2016. Rabiu Sani 14 ga Rabiu Sani hijira na 1437. An saurara a ji maganan wanda ya halicci sama da ƙasa, mai ce a yi mai ce a bari. Amin baban gida. Kul hidi ka ce ya ahlal kitabi, ya kuwa inda aka ba injila da attaura. Annabi faɗa musu ka ce ta'alau ku taho ila kalimatin, zuwa wata kalma shine la ilaha illallah. La ilaha illallah. La illa ilaha Allah. Harfa guda hudu kenan. Shi yasa ya ce maka kalma ila kalimatin, zuwa wata kalma sawa'in wanda za ta daidaita bainana tsakaninmu da ku, tsakaninmu wa bainakum da ku. Kalman in aka jefa ta za ta ba mu wata irin dama. Allah na abu da ba za mu daura ba wata kama kowa ba, illallah sai Allah. Kaji istisna isabi sai ce illallah. Allah na abu da udkhila nun ay an wa harfu wan nun dakhilun fil lam, asluhu an la na'budu an. وبذلك إذا جاء كلمة لا إله إلا الله ألا نعبد فلا نقول سامع قوابا إلا الله. لا إله إلا الله. كلمة يا حد أتكاني قوا ولا نشرك فلا نقول حقاوا به دشي الله شيئا كمنني ولا يتخذ ولا تتخذ ولا يتخذ بعضنا shashin mu ba za su ɗora rikon ba'adan shashi arbaban. Imamu Maliki, Shafi'i, Hanbali, Tijjani, Abdulkadir, mala'iku zuwa su yi ceto, annabawa za su yi kaza. Wannan dukan mu musulmai ba mu san wannan ba. Duk wanda ka kira da taimako, annabawa ne, mala'iku ne, waliyanka ne, wane ne, arbaban ne min dunillahi. In dai ba Allah ba ne, ka riƙa kai kafiri. Ya ce fahimta wannan in sun juya ba ko rashin ku ce musulmai su shaida su da ba musulman ba bi annamu muslimun da mun miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna billahi. Mu jamana kaka damu. Kace shi kawai rabu da su. Babban magana jahiliya ga malami yace ya ahlal kitabi inji Allahu, ya ku Yahudawa masu attaura da injila. Wannan aya na 65 zai ba ku mamaki. Lima me ya faru ne tuhajjuna kuke jidali da gardama fi Ibrahim, kuna ce annabi Ibrahim ba Yahude ne, walan yadkhulu jannata illa man kana hudan aw nasara. Kuna ce ai Ibrahim yahudanci yayi, sai Allah ce wa ma unzilat
tauratu ita kanta at-tauran da aka ba ku yahuda ba a ma jido da ita ba a saukar da ita ba wal injilu da injila illa min ba da sai bayan da Ibrahim ya mutu annabi Ibrahim bai san at-taura da injila ba oh haka ne annabi Muhammad kuma bai san Buhari ba bai san Muslimu ba bai san Turmuzi ba bai san Abu Dauda ba bai san Nasa'i ba annabi Muhammadu bai san madawwana annabi Muhammadu bai san lawali ba da na ɗaya da na biyu annabi Muhammadu bai san akarbul masaliki bai san tuhuba ba annabi Muhammadu bai san wada maliki annabi Muhammadu bai san akarbul masaliki ba bai san tuhubatul marliya ba bai san misbahus saliki ba annabi Muhammadu bai san askari ba annabi Muhammadu bai san risala ba annabi Muhammadu bai san ishmawi ba bai san ibnu ashir ba annabi Muhammadu bai san kawaidi ba lima tuhajuna fi Muhammad kuma kuna cewa annabi Muhammadu sai irin wannan ya taba faruwa annabi Ibrahim an ce at-taura shi yahudanci ko nasaranci Allah ya ce ya za irin wannan gaddama kamar ka ce annabi Muhammadu ya san wannan ai kayya kamar ka ce Saddauna ne ba ya yi ABC Saddauna yau ana neman shekara wajen 50 da kashe shi budin ba mutuwa ya ba kashe shi aka yi mutuwa daban kisa daban yawa ne ya mutu aka kashe shi kamar ka ce Saddauna ne shine ubangidan Buhari a ABC sai kawo sunan su to haka ne ta fannin su haka ne ta fannin su annabi Muhammad bai san su ba iyayen su ma annabi Muhammad bai san su balle su idan ko an ce ya san su to shi ke da Saddauna ya san Buhari ya ka bai APC ka san za ku yi da wannan ko ba za ku yi da kai nake jin nawa ta gane da ka falima tun da dai at-taura da injila ba a saukar da shi ba sai da bayan ba Ibrahim sai Allah ya ce to abana ta kilo ba za ku hankalta ba tun da Buhari da Muslimu da Turmuzi da Uban Dauda da waye ba a yi su ba su da kan suka ce sai da bayan ba annabi da shekara 251 su da kansu suka ce an samu tusan tawarin hatta ma wani shekara daya sannan aka tafi daji yawo a je sabon garin ganmu a samu wani tsoho a bakin rijiya ce an ce kakanka mai rage ya ce saurara an tunku a kula da wa'yancan hajjatun ku yi gardama ku yi ajiman fi ma da kun bihi ilmin abin da yake kuna da sani a kai falimatu hajjuna duk me za ku yi gardama fi ma laisa lakum bihi ilmun abin da ba ku da sani a kai wallahu ya'lam Allah shi ke sanin komai wa antum la ta'lamuna ko ba abinda kuke sani sai abinda aka sanar da ku ma kana ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan musliman yaya wa ma kana minal mushrikin Allahu samad yace ma kana Ibrahimu annabi Ibrahim bai kasance Yahudi can annabi Ibrahim ba Yahudi bane to annabi Muhammad ma ba Yahudi bane annabi Muhammad ba ahli sunna bane wala nasraniyan annabi Ibrahim ba nasare bane annabi Muhammad ma ba nasare bane walakin sai dai Ibrahim kana ya kasance halifan mai karkace ma dukkan iskanci musliman shi musulmi ne annabi Ibrahim musulmi annabi Muhammad ma musulmi قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له يجب بذلك أمرت وأنا أول المسلمين وما كان من المشركين إبراهيم بيزم
dan kungiya ba Muhammadu ma ba dan kungiya bane ba ni gidi da zaka manta roba baya yi yayi daidai Allah ba inna awlan nas bi ibrahim lallazina tabau wa hadha an-nabiy mafi cancantan garkar cikin mutane da cewa su daga baki bi ibrahim su ce su memba ne yan goyon bayan annabi ibrahim ne lallazina tabau wanda suka rayu da ibrahim suka bi shi sun bi shi musulmi su ma musulmai yace wa hadha an-nabiy da wannan annabi Muhammad zai daga baki yace shi mai koyi da Ibrahim millata abikum Ibrahima huwa sammaykum al-muslimina min qabl walladina amanu da wanda suka yi imani da annabi Muhammad to masu neman wali wallahu waliyul mu'minin duk ne imani in an ce waye waliyin sai ce Allah Allah da an ce waliyin ka kace Allah shi yace shehu na tijjat ko Abdul Qadir ko Halluti ko Imbadi ko Maliki ko Shafi kai da an tambaye ka baka da wali kace ina da wali a wanda bai da wali da Islam wali na Allah wallahu waliyul mu'minin Allah shine mai son masu imani me translation wallahu Allah waliyu shine mai son al-mu'minina masu imani mazan su da mata Allah shine mai so jari ne ba fada ai ba yi fada ilimi ba in kaga ana fada su da aminu aka hada kawai su dake junan su amma ilimi ai hujja zaka bayar kawai in ka bada hujja magana ya kare wanda ba mu je gaba yace wadda ta'ifatun wasu yankin jama'a min ahlil kitabi waɗanda ke da ilimi ba a ce ahlil jahali ahlil kitab waɗanda suka san at-taura suka san injila kamar mutanen mu na yau maluman da suka san larabci waɗanda suke wallafa littattafai gandan da ka kira qur'ani zai su maka dariya sai yana da fassara sama da 100 shi an ta jahil القرآن يحتمل التفسير إما يبلغ 100 أو أكثر من ذلك ولذلك لا تستطيع أنت أن تفسر القرآن بدون علم أي علم يهودا da nasara Allah ya bada irin wannan shaida a kansu yace wasu yanki daga cikin su suna so lauda sun sami iko yudillunakum za su daura badda ku mu'minai su zo da littattafai iri su badda ku Allah ya ce wa ma yudilluna amma ba wanda za su bata illa anfusahum sai kawuna su wa ma yashurun su ne za su raba Qur'ani wannan izu 30 a sa a kan takalmi nan Allah anan don ka taka kai ka san ka taka ne ka zo zulumin nasu su za su yanko doki da alade a ce mai kyau ne a samu maluma a basu kuɗi a ce mun yi bincike kuɗi kuma aka baki ba komai halal ne in ka ci ka ci halal da maluman da su za su ce wuta shine Allah ke ce maka ayya ai wa ma yudilluna illa anfusahum kawunan su ne amma wa ma yashkuruna ba sa jin haka shi yasa aka mana wannan takardu idan an taro an yi mutum sai ce ka ji ma wata magana babban na sako sai ce in ba a gani ba alqur'ani kaji farkon tebur sai a ce an duba qur'ani babu sai ce to kuma an duba hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam babu an duba fiqhu common sense da malamai suka taru suka yi kokari babu sai ce to yanzu sai mu yi ijma'a wa kai mun yadda a kasan mu sai a magana to idan aka ba shi alqur'ani ga mu'mini ai ba addini kuma shi domin ka ce babu za ka yi ya za ka yi da aya na 3 a suratul ma'ida da yake al-yawma yau akamaltu na kammala lakum a gare ku dinakum addini ma'ana addini abinda in kuka yi
za a muku jajimin za ku hukunci a kansa ranar tashin kiyama na kammala muku shi ya ce ya kammala kai ka ce ka duba baka ga abinka a ciki ba to yanzu ka same shi a waje wa zai baka lanar wa zai baka lanar tun da a waje za ka samu shi ya ce ana shi littafin baka samu ba kuma ko da warki addinin Najeriya constitution su idan ka ɗauko constitution Nijar ba za ku daidaita da su ba in ka je Nijar addinin Nijar constitution su in ka ɗauko addinin Najeriya ka kai masu ba za a daidaita da su ba to shi Allah ne za ka ɗauko addinin wani ka ce baka gani a nashi ba saboda rai ka ce ka gani a wajen na mai anguwa kuma ka yi masa addini da shi kuma ka tilasta shi karɓa ka kula dai kai nake ji modibo ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun ina jin kai na san da sauri kai dun kare tani na yace ya ahlal kitab ya kuma su littafi idan mun ce littafi injil taurat littafi akan ƙasa wanda ke gudana dole a bar shi alƙur'an ko kotu ke aiki da shi ko ka ke aiki da shi ko duniya laraba su yi aiki da shi ko ka su yi aiki da shi kai dai ka yi aiki da gwargwadon ikon abin da ka fahimta ba ɗora maka ka ce ma kowa dole yi ba amma akwai ranar da za a haɗu a gama hira a wannan rana kowa ya karanci kayansa sai Allah ce lima takfuruna to duk me kuke kin bi ayatin lahi dokokin Allah in an ce ayatin lahi duk abin da Allah ya hana in kana yi ka kafirce ma ayoyin Allah Allah ya ce wa antum ala hali tashhaduna ai ma'ana tashhaduna ta'lamuna kuna sanin abin daga Allah yake ya ahlal kitab lima talbisuna al-haqqa bil batil wa tadhuna al-haqqa ya masu littafi yahudu da nasara da mutanen muhammadu lima duk mai talbi suna kuke shuɗanya al-haqqa al-qur'ana bil batil da kare da shi ba ganin an sashi a izziya an zaba mai tsara sai ba da mun ce an zarna min as-sama'i ma an tura ce qur'ani kenan mu je gaba ka kawo babban magana ne a cikin wani shiriri ta farko ne dama zai rubuta wa Allah maka malan ta kun ta an wa kana faradu da kai ka azima sai ci gaba da nashi to yaya za ku shuɗa yin gaskiya bil batilin da kare ka bi maganan haila a cikin sura guda biyu Baqara 222 sai ka je suratul Talaq haila ya kare na Baqara yana ce maka in mata ka tana jini kada kai kusa da ita kada ka taba ta bai maganan azumi bai maganan sallah yace a kai dai ayatul lahi ne ba ka ba matar abin da aka faɗa kenan kana ga ya manta ka kai sallah ko ya manta da azumi ko ya manta da taba qur'ani ko ya manta da tawafi to ba ka mara buka da siya dai ko matar talaki kuma sai ce a'a mai haila in ta yi hailar ta guda a wannan wata kwana bakwai wancan wata kwana bakwai wancan wata kwana bakwai in an sake ta shikenan sai wani ya zo kawai ya nema a'a an sake ta yarinya ce ai ba za ta ba ta haila saboda kankantanta irin auren da na iyayen mu na gudu da sauri to shikenan sai ta zauna wata uku idan kuma su gogo ne babu to ya halar kitabu ya bazu wani tafi nace lima tanbi sunan haqqa dan me za ku shudanya gaskiya kafin Qur'ani ya zo gaskiya da yake tan sauran sai ce bil batilin da karerai duk abin da ba al-Qur'ani ba sunan sa karerai shi yasa da yazo shi da littafin sa sai ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi kulana wala min khalfihi tsana la ya'tihi al-batil karerai duk yadda aka yi da su ba za su zo su shiga cikin al-Qur'ani ba duk shekarun da aka yi sai sun fita sai
gaba da gaba a yanzu ba zai zo ba wala na kalbi ko da bayan nan gaba ne ma ba zai zo ba duk qur'ani bai da gaba duk inda ka taba qur'ani daidai ne in ka dauko daga nasu qur'ani ne in ka dauko daga farko na qur'ani in tsakiya ne ma qur'ani ne wato duk juya hali kudu da arewa a juya dokan qur'ani na nan ba zai saba yace a dalili tanzilun min hakimin bai sa alif da nan ba sai ce tanzilun min hakimin ko ba haka bane hamidin daga wajen wani gwani ne abin da ya fito daga gwani ko ba a samun kuskure wa taqtumuna al-haqqa in dai kun dauka da yi to za ku samu sana'an boye gaskiya kenan wa antum alhali ta'lamuna kun san ƙarya ne yanzu kaman ɗan tijaniya kashi biyu ne akwai ɗan tijaniya na asali kakannin ba sa zina ba sa shan ba sa ƙarya ba sa cin kuɗinka duk abin da Allah bai so su ba su so sun zuwa ma ba ka ɗauka ka ji shaida don kada ko kuɗin haramun ne kar su je har ke yayin da kuɗinsa kayan haramun ne to suka ɗauko kaga sun ci haramun saboda gudun wannan wayan cancan tijjaniya to sai wasu ɗan tijjaniya suka zo su ne ɗan hakika za su yi zina da matar kowa za su sha giya ko sun sha giya ba giya ba ne za su yi rawa ka duba cikin jawahirul ma'ani juz'i na 1 shafi na 161 tun kuma kana jahili muka karanta ka ga ba su daidai da wayancan ba wayancan sai ka musu adalci wa rubaniyatan nibtadahuha fa ma ra'awha haqqa ri'ayata fa ajana allazina ajrahu sai Allah ayi kwanci ne an ba wani salladan to su ma ya kokarin da suka yi Allah zai ba su ladan su da shirina kaji malam hadi hashi kaji a yana in an yi ango da shirina yana gaba safaru ta ila duniya wasu lubina ya zabu safaru ta ila duniya wasu lubina ya zabu wa garrakum Allah ya kiyaye ba yau yaro kana ji Abdul Malik هذا موجود تو يلا تفضل وقالت جاكله daga malamai min ahlul kitab masu ilimi masu zurfin ilimi in an ce zurfin ilimi masu bincike masu hangen nesa ai na taba ce muku da izala muka zo Zaria ke fito malaman Zaria na dariƙa kaf suka haɗu a fadin sarkin zasu suka ce ka je gidan malam na iya aka ce to wannan yara duk addini musu kowa an yarda addini sai wani malami ya ce la annaru ta'khudhu ba'daha ba'da wa in lam tajid ma ta'khudhu yace aya zuwa tashi ai wuta na cin shashi da shashi wuta ko bai samu abinci ba shashi za ta ci shashi yace za su zo su rabe su wace yace me nasini musu ai wuta shashin ta da shashi take cin shashin ta ko da ba ta samu abin da za ta ci ba ai ba su cikin su kaji waliyai ke to waliyan da ake faɗa da ya faɗa ai yana da tsarki tsakanin shi da Allah shi yasa aka ce da'ifatu min ahlil kitabi suna gaya ma wawaye aminu ku je ku yarda da abinda annabi ya zo da shi billazi abin nan kunzila da aka saukarwa alladina amanu bisa waɗanda suka ce sun yarda wajen na da ku shigo cikin ayar Qur'ani ku tafi tare ku zama ku ne a gaba can karshe wa kuro akira ku karshe su ce kun yi ai kaga ba za a ce ku ba Qur'ani bane yawa da wannan kafircin tun jiya ne ai da an shiga cikin ba masu ba sallah
ba rakoki ba komai duk suka zo muna tafiya ba yawwa ai dalili kai dai ba za ka kore su ba tunda ba kayan ka bane amma in sun bullo da shi mai basira mai rabon aljanna zai tsaya dan wuta ko zai tafi yanzu mutum ya ce shi hakika ne duk matan da ya zo zai sa da ita kaga shi da kansa ya san ƙarya ne kakansa fir'auna ya san Musa daga Allah ne wa jahadu biha wa sayqalaha anfusuhum zulman wa fir'auna ya san shi ba Allah bane shi gantaka ne haka nan masu mutu'a din nan sun san ƙarya ne ba sa yarda a yi da ƴar ƙarfi amma duk musulmin kirki na fatan Allah ya kawo mai auren ƴarsa ta Islama to haka da waɗannan mutu'an da waɗancan duk garken shedan ne kawai da algashi ne da ja to wakuru ajirahu karshen yini ku kafirci la'allahu ana kauna in kuka haka in ji bakin yahudawan yarjikuna musulmai za su bar muhammadu su dawo yahudanci wa ya Allah wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul inna al-huda huda Allah an yuti ahadun mithla ma utitum aw yuhaddukum inda rabbikum qul inna al-fadla biyadi ba kai na zango ba sauraruwan gaba na Allah Yahudawa suna gaya ma mambobinsu mabiyansu almajiransu maridansu lokaci wala tuminu ka ku yadda da wannan Muhammad ba ya zo yana daga hankalin mutane ka kula da kalmar irin shi ne to an zo ana jin annabi an ce ba hadisai ba abin to ya za a yi sallah ya za a yi alwala malikin kansa makar ya zo ya samu sallah makar wala tuminu al-jamsu kafu yadda illa liman tabi'a dinakum sai wanda ya bi tsarin ku na yahudanci kul annabi ka ce masu innal huda lalle shi ya hudan lahi aikin suwa sai in Allah ya gana ma kan sallah sai yahuda suka zo da maganar suka ce mu kan asalin mu an yi wuta aru ba mu san za a ba wani mutum daya misali ma ku cikin kwatankwacin abin da aka ba ku ba mu san za a ba wani ba domin an ba yahuda injila da attaura da zabur to su ba sa tunanin akwai wani mutum kuma da zai zo yau a bashi wani littafi daga sama shi yasa suka ce ba mu a tunanin mu an yi wuta a hadu wannan kalmar yahuda ne a ba wani mutum dai misali da kwatankwacin ma utitun abinda can aka ba ku da can sun san kokari ya ne aw yuhajjukum inda rabbikum idan kuka je wurin Muhammadu kuna ba su labarin abin da ke cikin injila da taura to za su yi jayayya da ku a wajen ubangijin ku ranar kiyama kul annabi kace inna la fadala kyauta kana son falala biyadillahi yana hannun Allah duk mai son kyauta yake wurin Allah duk wanda ke neman kyauta yake wurin Allah yutihi man yasha Allah na bada kyauta ga wanda ya dama wallahu Allah wasu mai da wace ne alimu mai yawan sani yaqdaru rahmatihi man yasha Allahumma arzuqna jami'an bizalika ya hajjatsu Allah na kekkebewa da rahmatihi da rahamansa man ya sha wanda ya ga dama Allah shine ganin dama ku je aji ku 12 wani yaro zo daga kauye daga baya ya zama monita daga kauye ya zo da dan rigar da kamajina a hanci da an fada sai fada kansa lafiya an fada sai fada jita sai ce to kai ne shugaba shikenan daga wannan wuri ko ya tafi kenan daga wannan wuri ba zai baya baya su ke ina ba da kyau duk kyautar da ka samu a duniya in dai ba ilimi ba ne da addini ba ka samu kyauta in dai kuɗi ne nan za ka bar su ilimi ko kai aiki da shi kowane ilimi kuma ko faransanci ko turanci ko swahili in ka zo qur'ani za ka karanci qur'ani ka san addinin ka makaho bai da abin da zai ya zo ka ɗauko mutum daga gabas na ɗauko shi daga gaidan ƙwar'ani ya harace ya zo kana sashi a boko zai wuce ku kana sashi a faransanci wuce ku zai shi da ya zo da maganin shan rubutu sannan ku rika faɗa ta sa kai ba ta rubuta ce ka sa zuka ko zuma ba ko shi a haddace ya zo kawai tambayar ka zai ce to an haɗa wannan da wannan sai ya ce ka bar mu haɗa magani
ana a yana ee ka yana kaka to ba ranar da za ku daidaita amma wanda ya boko da ya zo koyon arabiya ya san karatu ba a samun shi banza sai an wahala mai faransanci in ya zo koyon arabiya ya san kashi mai arabiya in ya tafi can ya san ba a ranar zai samu ba yau wato shi ba da tun da ya zo daga zuwansa kawai daga akwai ba wani abin da zai tsaya kawai sai ai magana kan tsari ai za mu fita yau wallahu Allah mai duka zul fadali shine ma abocin kula kyauta al'azim mai girma Allah kai mana baki da ya fi wa minhum akwai dalili أحمدكم ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون الله يجزيهم a cikin Yahudawa da Nasara mu ma akwai shi a cikin maluman mu ce kudin kowa ai gabi ne ka ci kudin sa kawai ka san dama in an ci kudin an ne masa ta kudin an ne kawai an ne kudin an ne to sai me wuta zaka kudin wawa wuta zaka kai azzalimi ne dinan ne ina Allah ce wa min alim kitab man akwai wanda a cikin Yahudawa in ta'ammanu idan ka amince masa bikin arin miliyoyin kudi in ka baki yi ake idan ka duk shekarun da ka zai shiga wurinka ka gane zai shiga kudinka wani da cikin yahuda man in ta'ammanu a kwanton ka mace mishi bi dinarin da naira ɗaya la yi ake ilai ka zai baka ba illa ma dun ta alai sai ka yi akan matsiyaci ƙa'iman kayi dai za ka ci mutum ya shiga kudinka a yahudawa haka mu ma nan an ce a kudin yan tijjaniya sun rubuta littafin su inda kudin jahili ne ammawa ake cewa ammawa awami to da ai kudin awami ne sai a ci kawai kudin jahili to duka ɗaya ne in dai ba tsarin qur'ani ba ne tsarin kafirci kudi in ba naka ba ka ci na ji ana gaba wata kuwa in ka zai shi kuma ka yi suke bari ذلك بأنه سوء قالوا سنتي ليس علينا ما شاء كم من يهودا وجد نيو في الأميين cikin makafi sabil ai ma'ana sabilun babu wani hanya da za a kona su in dai kudin na wawaye ne in sun ci fanta umiyin wanda ba san komai ba kan mutum zai same ka hanya ce a nan kaso kake na son ba ka ba amma na ba sai da ke sai da kayan nan ba sai ka haka wa sai ka hada da kai da yan kasuwa abin 20,000 a sai masa 25,000 in an tafi kai ka zo karbi 5,000 ka bar sallah kawai ka huta da kawai Allah ya tsine maka ba ba ka ba aljanna wa yaquluna ala Allah suna faɗi ga Allah alkaziban ƙarya wa hum ya'lamuna kuma sun san ƙarya suke me kace ba ka ina zuwa bale akwai alhaji Muhammad mai oya jiya ba mu ganka ba alhaji ashur mai oya alhaji usman mai god babana alhaji abubakar mu'az alhaji labaran malam radiyallahu anhu alhaji ibrahim nnpc malam bawa mai kaji gashi kai ta kwanta kan Allah ya kawo su lafiya bale bismillah bale bi ahdihi wanda din ya cika alkawalinsa wata kuma ya tsare dokokin Allah bale man aufe bi ahdihi wanda ya cika alkawarin Allah da ya dauka bai yi zalunci ba ba yahude ko ba nasare a ko ina yake wata
ya tsara dokokin Allah ji karatu inna Allah hakika Allah yuhibbu yana son almuttaqina masu tsoron Allah aha innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum ulaika la khalaqa lahum bil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wani ba Allah ne ya samu aiki a nuka can wajen hada waya Allah ya sa albarka abin da ya samu Allah ya sa ya zama babba a ciki don albarkan Qur'ani sannan kuma akwai yara masu neman soja to akwai fam a wurin sakatare sojojin sama sun fara sai da fam din su a banki sai ku je ku saya kuma ku shiga da niyyar addinin ku tsare addinin ku tsare aikin ku in ka shiga wajen sana'a ka tsare addinin ka tsare aikin kar kai haɗinci a aiki in kai haɗinci ka saba ma addinin ka Allah zai lalata ka saboda haka wannan fam sai ku je ku tambayi sakatare ya gaya muku inda ake yi yace innal ladina lallai wa'anda yashtaruna suke sayar bi ahdillahi ake suna cancanta alkawarin Allah shine innal ladina yubaddiluna bi ahdillahi masu canja alkawarin Allah sun yadda za su wa Allah aiki daga baya suka canja wa aymanihin da rantsuwansu samanan don abin duniya kalilan kankani ai ka yadda kai musulmi ne to yaya ka saba ulaika wa in la khalaqa lahum basu da rabo fil akhiratin al-akhirah in an zo lahira duk wanda bai cika alkawari bai zalunci wani wala yukallimuhum Allah bai mazance da su kai alkawari baka bayar ba to wa ka cuta kai kanka ka cuta tara zai ji maka ai wala yanzuru ilaihim ba ma zai dakata musu ba wai wala yanzuru ba zai kalle su ba dakata maka ne ba zai yi ba wala yanzuru ilaihim ba zai dakata musu ba yawmal qiyamah ranar tashin kiyama wala yuzakihim ba zai tsarkake su ba wala hum azabun suna da azaba alaihim mai rabi Allah ƙara musu ka tsare mutum zafin ka wa inna minhum la fariqan yalhun alsinatahum bil kitabi litahsibuhu min al-kitab wa ma huwa min al-kitab wa yaquluna huwa min 'indillah wa ma huwa min 'indillah ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. wani darasi kuma babba wato duk abin da zai faru a duniya Allah ya riga ya san shi kuma ya ba da labarin shi sai dai malahaza a dubi abin sai lokacin da yake so da ya zo sai ce wa inna lallai minhum daga cikin Yahudawa abinda yake sa yake kiran Yahudawa su suke da attaura da injila su adda ilimi ba a kiran jahili a harkar ilimi wa in an kaji an taro farfai su za su yi magana a ilimi su za su yi bayani ba za a taro manoma ba mai noma ba a zuwa gurinsa domin shi mu jahilin abin da sai dai a ce to ka rika sa ruwa kaɗan a gindin yake kaza masu ilimin abin yin sun haɗu shi yasa ake kiran yahudu da nasara wa inna minhum to malamu da an ce yahudu da nasara sai su ga waɗannan maluma ai ba su bane to amma da za a lura da bakin sai ce da fariqan akwai wakiyancin jama'a a cikin yahudu da nasara da suka zo sai aka ce yalwuna suna lauyar da suna karkatar da alsinatahum halatarsu in suna wa'azi bil kitabi sai su hada da alqur'ani misali in ka zo ka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai ce to sai ka ce wa Allah rama man allazi yashfa'u indahu illa bi izni shi ne karatu dan karatu ya san man allazi yashfa'u indahu illa bi izni shi ke nan Muhammad zai ce shi ya ci gaba da shin giyar da dinansa yana yi gobe shi bai bari za ta yi jure ranar da ya ranar sai su mutu tare shi ke haka ya rubuta an da sauran da ke ta ka ce manzon da zai faɗi ko ka ce annabi ya ce qala rasulullah sallallahu sai shuru man qala la ilaha illa allah khalisan dakala
Allah zuciyar shi lafiya lau ya shiga aljanna to ko abin da ya aikata duk abin da ya aikata an dauke masa sai yi abokin sai shi to zan faru da su maftuha abu dai abin da za a bashi kenan yalquna alsinatahu amma ba za su yi da ka ba bil kitabi za su hada da alqur'ani litahsabuhu sai ka zaci maganar nasu min alkitabi a cikin alqur'ani yake Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi ba daga qur'ani bane yasa ce to ai ko yana zina ko yana shan giya wa in zana wa in saraka ala ragami an ubansa zai shiga aljanna ko ya zina ko ya shan giya aljanna tare ko ya kashe rai in dai yana sallah to ba dai yana sallah ba to ka fi wannan abin mana kama ma kan mu kyakkyawan adalci ha ka tuna rami ka saka iri na shuka bayan ka tafi sai wani ya zo ya sa ga malin ya rufe bude ya zuba a rami ba zai tsira ba o ba zai tsira ba za mu kenan to ai aka shi ma sabon Allah yake yi idan ka bauta ta ma Allah ka saba ma Allah ka rusa wancan ai ka saba wancan aikin nan ai da za ka lura da abin da yake faɗa maka yake illa man atallaha me salimin salim musulmi salim lafiyayye salim babu wani abu na aibu tare da kai ka zubi yan sanda kwararru da su kazo sai ce ka shige shi daga ganin mai laifi ya sani dan kana ne kadan wanda da ya kan zai ce tsaya kai shi mai laifin ma ba zai wuce ce tsaya nan za ku wuce a sai mai laifin anan ma ba zai kuɓuta ba ko kuɗi yake ba su ranar da aike tashi shi za su fara samu ba da ka zo maka mun zo wurin kare za ka ba mu ne zo mu a sai laifin nan yana ɓata sallah yana ɓata komai sallan nan ba Qur'anin nan yayi magana dun bai gajiya yace laysal birra sallan ya fara ɓatawa ko ba shi fara ba laysal birra an kuwa wuta ibadan majlis wal maghrib don kuna sallah kun je kaba wani na duba nan wani na duba nan wani na duba nan yadda a'a ka yarda da Allah da ranar lahira da littafi Qur'ani wal kitab Qur'ani wal kitab Qur'ani wal kitab Qur'ani kakkan imani in baka da Qur'ani ba kai sallah banza wal mashriq wal maghrib walakin al-birr man amana billahi wal yawmil akhir sai wal malaikati wal kitab adena wal kitab ba sai ka san kitabun ka san wani ce in baka san kitabun ba za ka sani da baka san alqur'ani ba ka zo duniya banza za a koma da kai a banza wa yaquluna huwa min indillah kuma sun fada dan boko ba mahaukaci bane yana da ilimi da an fada zai ce a auna gobe ma da kira mu muka je muna bugawa da asuba a gaban sa da malam Salisu Makawo da na jawo aya aba maraka alai karma da sai gobe dariya ne ya ce ya boko na gane amma wannan mahaukaci ba bai gane ya shi dan boko zai ce a zauna a duba to kai ka fada ya to kai ma mai me ga gani to kauna to amma ba English ba Arabiya ba faransanci ni dai haka nan samu tsoho wani yana ga maka yadda yake haka tsohon sa yake ko kuma gane ba haka ya samu tsoho yadda yake haka tsoho yake to ba haka kuke wai kullu na ko min indillah Allah ya ma ko min indillah barka wurin wai kullu na ala lail kadwa suna fadawa Allah ƙarya wa hum ya'lamun sun san kuma ƙarya ne duk ƙungiyoyin duniya da aka yi da ka zo gaban mai ƙungiyar kacin musulunci sai gaban sai a bani duk littafin da aka tsara a duniya karka damu da tsarawansu da ka zo kacin ƙur'ani ne sai ce ba shi ba
zai ce wa shamsu wa ruhiha Qur'anin da zai karanta bai isa ya ce babu fara'idus sala wa amma fara'idus salati 14 al-awwal an-niyyah النية وتكبيرة الإحرام والقيام لها وقراءة الفاتحة فرض والقيام لها وقراءة السورة سنة تساوي كمان وصلنا النظام يقول لك saboda haka kai mai addini ba a san ka da fada ba a san ka da koyi ba an san ka da ilimi ne ka zauna a yi magana na ilimi shi yasa muke ce ku kawo ƴaƴan su koyi larabcin su koyi turancin gobe da safe za ku tafi ne ina ne zan ga ko nan ba kai da kake kira ta ba sai ka je ba baka ji wani ma aka ce shekaru da zai buhuri ni yace da doriya na tafi ce kawai da goma zai yi kira shi ba sai da ne tafiya akwai kabiru namu da ya rauni Allah ya kawo mai sauki likitoci da sun ce kashin ne ya fashe su Ibrahim Dabai to babban likitan ya dawo daga Germany ya ce a'a kashi tsagewa yayi za a iya gyara to da an ce 1,900 miliyan to yanzu kaga an samu ta hafifin min rabbikum an ne kuma yanzu nan gaba za a zo a gaya mana ruwa ya zai zo daga wurin sakatare amma a taimaka kablar ruwaya a taimaka kablar ruwaya Allah ya bashi lafiya malam gidi kuma shi aku godiya an samu maganin har ma kafarsa na daman ya fara dan kadawa haka yana motsawa Allah ya bashi lafiya mu kuma Allah ya tare Allah ya ja kwanan mu ya ba mu lafiya ya ba mu abin da zamu ci mai daɗi Allah ka raba mu da cin kuka da gauta da albarkan Qur'ani da nama da mu da ya'yan mu da matan mu da mu na duk duniya rabbana taqabbal minna innaka